daga cikin abubuwan da suka halatta mai azumi akwai aswaki. Aswakin nan koda ice ne ɗanye kuma mai ɗaci ko bauri, kuma koda ɗacin shi ko baurin shi zai tafi zuwa ga makaki a wuya, bai karya azumi ba, ya halatta a yi amfani da shi. A ƙarƙashin wannan ya halatta a yi amfani da brush da maclean, ko da broshin nan yana kai ga fitar da jini ga ainihin dasashinka, azumi bai karye ba. Ko da ɗanɗanon maclean ɗin nan yana bayyana a makoshi, babu komai. Sannan ya halatta mai ainihin wato azumi ya yi alwala, a wurin alwala kuma ya kurkura baki ya shaƙi ruwa, wannan babu komai. Kaɗai ba a so ya kai matuƙa wajen shaƙar ruwa ɗin. Ya halatta mai azumi ya rungumi matar shi ya kuma sumbance ta, sai dai malamai sun ce wanda yake dattijo to ana so ya yi taka tsantsan dangane da ainihin wannan irin magana. Matashi ana son ya yi taka tsantsan dangane da rungumar matar shi ko kuma ainihin sumbantarta, saboda akwai hadisi wanda ainihin wato ya zo yake ishara dangane da wannan magana din. Sannan sai allura, ya halatta a yi wa mutum allura kowace iri ce. Na in muka ce kowace iri ce, magana tana da faɗi. Akwai allura mai ɗaci wadda za a yi maka allura a ɗuwawu ko a hannu, amma sai ka ji ɗacin maganin allura ko makakin shi a wuya. Malamai suka ce ya halatta za a iya wa mutum. Idda suka yi saɓani, allurar da za ta zama ta tsaya a matsayin abinci ga mara lafiya. Na'am, idan mara lafiya ne da ke kwance ya galabaita, ai dama ba a magana azumi gare shi. Amma akwai nau'in rashin lafiyar da za a ce za a yi maka allura, sai dai ita wannan allura za ta tsaya matsayin abinci gare ka. Wasu malamai sun dubi cewa za ta tsaya matsayin abinci, sai suka ce don haka ba ta halatta ba. Amma da yawa malamai sun dubi, ai abincin da ke karya azumi shine wanda ya shiga ta baka ko ta makamantan wurare irin waɗannan. Don haka wannan irin allura da ainihin wato ake yin ta don ta zama ta baiwa mutum ƙarfi kamar ya ci abinci, kawai nazarin da malamai suka yi shine, idan har mai azumi lafiya shi kalau zai je a yi mishi wannan allura don ya ji ƙarfi irin ƙarfin abinci a cikin shi, to wannan bata halatta ba. Amma bai da lafiya ne, amma rashin lafiyar bata kai ga hana shi azumi ba, to wannan gaskiya ya ainihin halatta a yi mishi wannan allura, kuma bata karya mishi azumi ba. Sai ƙaho ma baya karya ainihin azumi, wannan ita ce ingantacciyar magana. Sannan sai ɗanɗana abinci ko ɗanɗana wani abu ko sanya tozali ko kuma ɗiga maganin ciwon kunne a kunne da ɗiga maganin ciwon ido a ido, wanda ɗacinsu galibi yakan bayyana a makoshi, su ma malamai dun sun tabbatar da cewa ba sa ainihin karya azumi. Don za ka sanya tozali sai ka zo kana jin ɗacin shi a cikin wuyanka, a cikin makoshinka, ko ka ɗiga maganin kunne sai ka rinka jin ɗacin shi a wuya, ko ka ɗiga maganin ciwon ido, duk waɗannan ga ingantacciyar magana ba sa karya ainihin azumi ko kaɗan. Sai kuma wata matsala ita ce ta matafiyi. Matafiyi yana da 'yancin da zai yi azumi, amma kuma idan har ya ga azumin zai wahalar da shi, babu laifi sai ya ainihin ci abinci, amma bayan sallah ya rama. Ba dan komi ba, saboda cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa laisa min albirri as-siyamu fi safar, yin azumi a halin tafiya ba biyayyar Allah bane. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, kuma yana tabbatar da cewa yin azumi a halin tafiya ba shi daga cikin biyayyar Allah. Sababin hadisin sai ya bayyana mana ba kai tsaye hadisin yake magana ba, yana magana ga matafiyin da zai ɗauki azumi ya galabaita shi, to yin azumi gare shi ba ainihin biyayya Allah ba ne. Saboda sahabin da ya ruwaito wannan hadisin ya bayyana cewa kuma sun yi tafiya tare da annabi da sahabbai, annabi da kanshi ya ɗauki azumi a halin tafiya, sai dai da aka ba shi labarin wasu sun galabaita sai ya karya. Na ɗaya. Na biyu, wannan sahabin da ya Anas ya sake ba da labari cewa suna tafiya tare da annabi da sahabbai, wasu na azumi wasu ba sa yin azumi.
masu azumi ba sa aibanta marasa yin azumi da cewa ku malalata ne. Marasa yin azumi ba sa aibanta waɗancan da cewa kun fai zafin addini. Ashe kenan al'amarin yana komawa zuwa ga ikon yi ne. Za ka iya yin azumi a halin tafiya sai ka ɗauka, ba za ka iya ba sai ka sauke. A'a ka ji za ka iya ka ɗauka, ka tafi sai ka ji ka galabaita sai ka karya. Duk wannan ya tabbata a cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka mara lafiya idan rashin lafiya ta kai ba zai iya yin azumi ba, an ɗauke mishi, bayan sallah sai rama. Idan ko zai iya ga rashin lafiya ga azumi, to wannan kuma babu laifi in yayi haka.